ganin sai suratul luqman wanda ji ta a karanta ta bacci allamahu allah ta'ala alkitaba wal hikmata warzaqahu alyaqinul khalis wanda yace sa'a a bacci shi karanta suratul luqman allah azza wa jalla zai mishi baiwa zai bashi ilimi na qur'ani da hadisi da fannoni kuma kuma azza da yaqini tatacce yaqin da tasi da azza tashi da shi suratul luqman ya zo ta sajarati mam jafar sadiq radhiyallahu anhu wanda karanta ta ta sajarati da azza tashi rayuwa mai kyau a duniya da zuhudanci da tsantseni kuma za kuma bashi lada mai daraja ran shi kamar yara da lalle tukadari kuma za ka san kuma za ka san rayuwar dare kiyamul layli kenan ya zo ta al-hazab zainab bint sadiq radhiyallahu anha don ta zo ta al-hazab to kan hasad al-ahlihi to yana ma jama'an shahada ne yana ma jama'an shahada yana ma matan da yan shi hasada yana ma matan da yan shi hasada amma ina so Allah ya kiyaye shi sai karanta surar nan da farko cikin da karanta surar kuma Allah sai sanya daga cikin masu tsoron Allah masu bin Allah kaga shikenan ya zurta sabai wanda karanta ta Allah zai samu shi gurin duniya karken ta ma a rayuwar shi zai gudu zai bar gari ya koma kauye ko daji ya dinga rayuwa can saboda ina bauta ma Allah to shi baron shi da harkan duniya shi zai zama sadauki ne wajen ibada sosai sosai sai su ta fadiri zai ta fadiri kaga ce wanda ci sai karanta ta bacci an gaya mishi ne mala'ikun muqarrabuna sun taro sun dinga mishi gafara a wajen Allah kuma Allah ya yarda da su kuma an sanya shi daga cikin bayan Allah yardattu wanda ci sai karanta zuwa fadiri a bacci to an gaya mishi ne mala'ikun rahama sun taru su roki Allah akan Allah ya mishi gafara kuma ya amsa musu musu roki Allah akan ya sanya shi cikin bayan Allah yardattu kuma amsa musu inda mishi bishara kenan in ya yarda za a amsa mishi kuma ta shi kiyama ta zo za a ce mishi shiga aljanna ta kofar da yake dama in kiyama ta tsaya za a ce mishi shiga aljanna ta kofar da yake so zo ta fadiri wa ta muke shi akan mukiyan shi Allah zai kiyaye shi sai suratul yasin wanda ci sa'a ya karanta ta bacci aka ce asharahu allah ta'ala fi zumrati muhammad sallama wa alihi wanda kanta suratul yasin a bacci an mishi bishara ne ran tashi yama zai tashi daga cikin makusantan annabi muhammadu sallama alo mashi kuma cikin sharifin ahlul bait zai tashi gaba daya alhamdulillah kuma ba shi ne mun masu dambin yawa amma kuma shi sa kan tada bacci kuma za kuma bashi ladan wanda ya tara Qur'ani sauka 12 na sai ka sai su tsa party da wani sai kan tata an ga mishi ne za a bashi da malami mai yaqini wanda zai to babban mutum a duniya zai amfanar da musulman duniya to tsa party kuma Allah zai kiyaye wannan dan naka daga sharri shedanu ba sai halakar da shi ba amma idan Allah ya barkin mata ta ciki ne ta musu bishara ne wannan haihuwan ta gwaye za a haifa sai suratul sa'd shi wanda shi sai karanta ta bacci ta cika sura maluhu wa hazaqa bi sana'ati wanda shi sa'a ya karanta suratul sa'd a cikin bacci Allah ya musu bishara ne akan cewa za a bashi arziki mai yawa ba bashi kuma kaifin basira mutum haziki mai gane abubuwa gane karatu mai gane abubuwa sosai sosai ya zurta zumari shi ma wanda ci sa'a ya karanta ta a cikin tashi kiyama Allah zai sanya shi ne daga cikin sahun farko na mu'minai matsayin shi kai wannan tashi cikin sahun farko na mu'minai anan za a sa shi an gaya mishi ne anan tashi kiyama fa a cikin gaba ɗayan al'umma a cikin ne kana cikin sahun farko na mu'minai kuma daga wannan baiwa ne ya suratul ghafiri suratul ghafiri ita kuma wanda ci sa'a kan ta ta bacci an mishi bishara ne ci an gamshi kana mu'minan haqqan wa yajri ala dahi hayran kaseeran wa yarzuqu rifatan fid dunya wal akhirati wa yakunu lahu afwan min Allah ta'ala aw ghufran wanda ci sa'a kan ta suratul ghafiri a bacci an gamshi ne zai zama mu'mini a duniya zai mutu yana mu'mini maza a sanya dukiya mai a hannun shi
za kuma azurtashi da daukakan duniya da na lahira mun zai samu yafiya Allah da gafaran Allah yazo tufusalat